wannan fa shine to haka ya dace matasa mu zama mu yi nasara. Kana matashi a karatu, nothing is impossible. Za ka iya karanta komai, ka yi excelling, Allah ya taimake ka, ka yi karatun addini, ka yi karatun zamani. In kasuwa ka shiga, kar ka zauna kana burin kawai ka zama wani ɗan ƙaramin allajin anguwarku, allaji falalu. A'a, ka rika burin zaman allaji Aliko Dangote, a'a buwa. In ka ɗan yi bayan shi ka ce ni yanzu kawai Elon Musk ma nake so na zama. Ba Allah kake roƙo ba? Kuma sai ka miƙa ɗan ƙaramin masaki? Ba jama'a. Kana roƙon Allah? Ai ka zama gogaggen ɗan kasuwa. Mai tsabtataccen kuɗi a ɓangaren inganci, mai ƙazamin kuɗi a yawa. To me a ciki? Ba haka sahabbai suka yi ba? Inda su Sayyidina Uthman, su Sayyidina Abubakar talakawa ne yadda yanzu ake maka za a yi addinin? Saudiya ka je ba da kuɗi suke addinin ba? In ba kuɗin za su iya yi ne? Aikin hajji yanzu ka ɗauki ƙasar talaka aka ce mu shirya aikin hajji, za mu iya yi ne? Yanzu wannan aikin hajjin da ake a ce za a nemi taimako yadda muke a Najeriya, za mu yi hostel aikin hajji a ce ana yi, ta za a yi shi? In kirkira za ka yi a kome kake a sana'a ne, kar ka zama wai kana tunanin kaza ba zai yi ba. Matasa mu tashi da gaske, mu daina mu daina zuwa jami'a wai muna neman course mai sauki. Babbar matsala ce. Karka da ba wai sauki ake ne ba, ka duba mai kake da interest, kuma menene zaka taimaki al'umma kuma duniya take bukatan sa a yanzu ko nan gaba. Amma da yawa sai mutum ya ce ni sauki nake bukata. Ba haka ake yi ba. Babu wani abin da zaka nemi taimakon Allah da Allah ba zai taimake ka a kansa ba. So don haka mu zama optimistic thinkers, mu zama optimistic persons. Ya zama dukkan tunaninmu ba mu cewa wai abu ba zai yiwu ba. Akwai misalai da dama ko a Najeriya a harkar karatun addini, akwai wanda in suka gama tarihi ka san kawai optimism Allah ya sa ya kai su ga nasara, saboda wahalan da suka shiga ciki. Yanzu dauki dan kwallo Kanu Nwankwo, lokacin da ya samu heart problem, inda ya biye wa tunanin ba zai iya ba zai koma ya kwallo, har likitoci suka ce ba zai iya yi ba. Amma bayan nan fa ya koma har san da ya ritaya. Kuma in banda wannan karin da aka samu dan Najeriya ya samu golden boot na African player of the year, yaushe rabonmu da shi? Ba kusantun zamaninsa ba ne? Amma lokacin da ya samu heart problem ce masa aka yi ba abin da zai iya yi, ba zai iya yin komai ba, amma shi ya yi believing zai iya yi. So matukar ba Allah ne ce kaza ba zai yi ba, ka yi deleting kalmar impossible a dictionary-ka. Ka yi shiri ka nemi taimakon Allah, duk abin da ka sa a ga yadda Allah zai taimake ka.